Realcikawa ya zo ta yaki murna official praise da murna biki na yar uwarmu ne ku zo mu taka Zainab da Sanda Allah yayi albarka aure ne cikon soyayya amarya aure ne cikon soyayya amarya aure ne cikon soyayya amarya aure ne cikon soyayya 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 aure ne cikon soyayya. Realcikawa ba batu na ƙarya da zo gare ku da zantuttukan amarya Allah muke roƙo ya kauda yan hamayya ga amarya a jikinta da lufaya ta yi fice ta baro su baya jaki ga Umar yau ba batu na kunya ranar wanka ai TV ba ta buya gare shi Umar kuwa sai ki mar biyayya komai ya ce ki yi dokar sakar ki karya na san Umar shi ma ko ba shi ƙarya yana da fara'a mun mai farar sanayya wuce ku je kucan wajen sayayya ki ce da shi ya sai miki a baya wuce kogin socan kutalin kaya domin ku Umar yana da kyan halayya ba shi da reni mun san shi da biyayya kula da ango kuma kar a barki baya da kin gano shi dan buɗe wushirya kula da shi kamar wani mai jinya kai da angon ki ku zan motif da taya ki mai miyar nama ban so ya ci gaya aure nufin Allah namu yana hanya kin yi kyan kai kin samu mai halayya angon naki da akwai yawan masoya gun halin kai kuma zan so ku fi tsintsiya ga kawayenki a hannunsu da ƙwarya farin ciki suke ki dan ba su magarya yan adawanki fa sai dai su ci dinya fata na gare ku shine naga yaya to ki rike shi ki saya shi zuciyarki ki sanya shi turarenki ki feshe shi kamshin sa yana tashi da mashi kika soke shi na so naga yana dishi tashi je ki boye shi karki bar shi su kalle shi dan tuka ki jiyo nashi natsuwa a kalaman shi saki dinga tunano shi ai kina da yawan gashi kun ado ki sakole shi yau na biya ku bashi gangar mu tana tashi taron ma ya tashi mama ku taka yau ba batu na kunya ina su baba yau ba batu na kunya ina kawaye yau ba batu na kunya ku zo ku taka yau ba batu na kunya ina abokai yau ba batu na kunya biki na Zainabu ne ba batu na ƙarya da Umar Sanda ba batu na kunya ku zo ku taka to ku zo ku taka taka a hankali taka ango taka a hankali taka amarya taka a hankali taka a hankali aure ne cikon soyayya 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 taka a hankali ango taka a hankali ango taka a hankali official prince ne fa na zago gare ka ango baitittuka na kirgo ka biyo santa yau ba wani bibango bikin ka nazo hannuna da agogo ka shige ɗakin ka ce musu sai jango Umar Sanda lalle ko ka hango mai tarbiyya wacce ba ta shiga kango auren ku ake lokaci ko ya zago mu rausa ya muwata ya gaban su gogo amartu ta ango rufawa ango bargo domin ku ango yanzu ya bar kwanan shago in yayi bacci da safen ki bashi rogo kuna hango a cikin gidan na zago kawayan amarya to sai ku zo ku hango amaryar cikin gida ta yada zango danga amarya nan ta zama mai logo Umar Sanda amaryar ka lallabe ta lafiyar ta kariri ta ci da shanta ka inganta suturunta ka alkinta inda tabbida ko sai ka bata wanda bata so ko a nisanta kaunar ta ka nuna ta kamar ta dibbajinta hakiyanka su zamna ta masoyanka su shaida ta ku zam jini da hanta ina ta fata Allah ya ba ku ƴaƴa ku kai su makaranta ku nuna musu gata aure ne cikon soyayya amarya aure ne cikon soyayya amarya aure ne cikon soyayya amarya aure ne cikon soyayya aure ne cikon soyayya amarya aure ne cikon soyayya amarya aure ne cikon soyayya amarya aure ne cikon soyayya aure ne cikon soyayya taka a hankali ango taka a hankali ango taka a hankali